أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya, barkanmu da yau da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Alherin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, akasin haka kuma Allah ya tsare mu. Allah ubangiji yanda muka ga rana lafiya Allah ya sa mu ga dare lafiya, alfarman annabi. A yau ga mu ɗauke da mujarraban sirrika daban-daban kamar haka. Yanzu ga mu ɗauke da wani sirri na kowace irin bukata kake da ita a duniya, ubangiji zai biya maka, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bukatan ko ta kai girman menene, to insha Allahu ba abin da ake kawowa gurin ubangiji kuma a roƙe shi bai amsa ba. To wannan dai sirri ne kamar haka yanda ake ganin shi. Wannan hatimi idan aka zana shi haka, to a tsakiyar nan ana sa ismuka, sunanka, hajatuka, sai ka sa buƙatarka, sai ka yi laya ka ɗaura shi a kan carbinka, sai ka kewaye gefen da ya ja'ibu, sai ka kewaye gefen hatimin kamar yadda kuka gani haka kenan. To alhamdulillah, ka kammala aikinka na farko. Dama farar takarda za ka samu ka zana layin a kai kenan, farar takarda wacce ba rubutu kenan, da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan kai haka ka fara aiki kenan. To za ka yi alwalanka, za ka yi niyyan aikin, ka yi alwala da ruwa mai tsarki. Na'am, to idan ka je wajen aiki ana shafa turare kala biyu. Ana samun ma'ul wardi, da shi ake kurkura baki yayin aiki. Ana kurkura baki da shi sau 3 yayin aiki kafin a fara aiki. Ana samun ɗan duwala ana shafawa a jiki, kuma ana haɗa shi da 'yan matan fada a gauraya. Wannan turaren 'yan matan fada ko kuma 'yar misira. Don ita 'yar misiran ma za ka iya ɗigawa a jikin layan akan buƙatar taka da sunan naka. Kafin ka naɗa layan, kuma in ka naɗa layan za ka rataye shi ne akan carbi da izinin Allah. To za ka yi lafila, za ka yi miftahul amali, za ka zauna za ka ja wannan wuridi kamar haka: ya ja'ibu sai ka yi 70,000. A haka za ka yi kwana 3 kana yin wannan aikin. Yau idan ka yi 70,000, gobe ka yi 70,000, jibi ka yi 70,000, zama ɗaya ake so a yi. To albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowace irin bukata ce da ka yi a gurin ubangiji zai biya maka, albarkacin annabi. Kasuwa ne abubuwa sun ƙi sun ƙi cinyewa, jari ne babu, wani magana ne kake so ta mutu, ko menene dai ka saka sunan buƙatarka a ciki, insha Allahu wannan zance ya ƙare da izinin Allah. Don a yi ƙoƙari a jarraba wannan sirri. Idan aka gama aiki ana samun zabbi, shekararrun zabbi guda 3 ana yanka, ana sadaka wa ƙananan yara da niyyar wannan biyan buƙata na wannan aiki. Wannan shine hadayan wannan aiki. Idan ka yi, tabbas Allah kuma ubangiji zai biya maka buƙata, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar kuma mutane da yawa suna jarraba sirrika daban-daban, suna cewa sirrika fa ba sa yi a hankali. To fa wannan sirri mujarrabi ne. In ba ka niyyar gwada sirrika ba ma, to a gwada wannan. Ƙwarai da gaske muna kuma jin daɗi ne, shi yasa muke yawan fito muku da manya-manyan sirrika irin wannan. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke, kuna sauraron abin da muke ɗorawa, kuma kuna yi mana subscribers. To kaga kuna buƙatar lamarin da muke ɗorawa, kuna damuwa da shi, har kuke sauraron mu. To kaga dole mu rinƙa kawo muku manya-manyan sirrika da kuma ku ji daɗi da izinin Allah. Allah kuma ubangiji ya ba mu dacewa, ubangiji ya ba mu nasara. Kar kuma mutum ya ga an ɗora aiki bai iya ba, ya yi ba daidai bai ci aiki ba, ya yi a aikin mu garanti ne yana yi, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
sai dai in shi ne bai san yadda zai aikin ba ko kuma ya kasa ko kuma ya kuskure. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.